godiya na gode duk wata godiya ka ware daɗi don abin da ni roƙa ɗan wasa ka tallace ni duniya ta gane ni ɗan wasa ka tallace ni duniya ta gani namiji mijin maza kake ga duniya ko yaushe mai kwato yancin talaka duniya har abada ɗan wasa don komi daji komi nisan daji ɗan wasa wallahi inda duk mutum ya game da ku ga duniya ana gane shi ɗan bara da jikan umar gulbi babu jira sai kwalfa kuwa raba gaba da gaba ba rani mai sa uban mutum shi kwanta daji ɗan bara da jikan umar da zaje mai kai kihi ganga arato bindigar jabbaru da ɗai in hadari na ruwa awaki ka faɗi in ka ga manya na gudu ƙanane ka mutuwa in baka nan mazan suke maza wallahi da ka taho mazan mata na alu ina nan ga duniya tare da kai na bi ka duniya har abada wallahi tun muna abb duk abin da za a yi ga duniya a yi ta tayi kurege da ya yi armen giwa ya ce ba don in kwanda ke bana ni aura ai ko ga tahin kafa kinin laɓe na kwana in ji bu da maroƙin baki dan wasa na gode kwarai abu ya yi duk wata godiya kawarai daɗi yau gani nan masoyan alu yau gani nan na zaka inda kake dan wasa kai an namiji mijin maza mai kwace yancin talaka duniya shi watsa shi duniya a gane shi dan wasa an duk abin da ka ga duniya na gode inda ba ka gani Allah ubangiji shi ganan ma rabbana shi azamu bisa kan mahasada waɗanda ba su son su gane ka alu da mu hawa an su mazaizai ga duniya ba mu ba wallahi kowa an mahaluki na duniya alu kana mai rana alu duk inda ka biya ga duniya da mai sana'a gwari da mai sana'a nama da mai sana'a hanya da an ce alu na rage da Allah kowa ya tashi ya bar sana'a ta ya ruga da gudu sai ya gane ka duniya dan bara da jikan umaru sannan hankali ne ga duniya ga kwanta don haka alu'al na gode kwarai abu yayi alhamdulillahi rabbil alamina ni bu da maroƙin baki Allah tun da ya halitta ga duniya ya gama ni da kai ya sami kamnar ka duniya har abada dan bara da jikan umaru mai son ka duniya ina kamna ta yi wanda ba shi son ka alu ubangiji sarkin sarauta Allah ya karkato shi duniya shi zan kamna ka don kowa an mutum mutane a shi kowa a taliki ga duniya mutane a shi a san mutum a san ciniki ne ko kasuwa a san dilali lahiyar kafa takalmi na gaba kan dole a ce mai na gaba na rantsi da Allah tun da yayi aiki na gaba na baya ko wallahi ba shi aikin na gaba na zamani ba shi aikin na tsaye girma ha babba girma ha karami Allah shi ƙara jagoranci gulbi maganin kishirwar giwa ga ko babban lodai alu ko ɗebo guda da kai ga duniya ya ƙoshi wallahi alu ko ɗebo guda da kai ga duniya ya ƙoshi Allah shi ƙara ma jagoranci an yi min kyautar sutura saboda kai alu wallahi an yi min kyautar kuɗi saboda kai alu wallahi duk inda na biya jama'a suna miƙa min kuɗi saboda kai alu wallahi sun gwada min ga duniya maroƙin ka nake alu ka gwada min ga duniya kana ƙamnata ni ko ga duniya ina ƙamnarka shiga gaban ɗan bara da jika umar wallahi duk inda za ka ga duniya tare da ni alhamdulillahi rabbil alamin Allah shi ƙara ma jagoranci don rabu don iyan kuduma inda ba ka gani Allah ubangiji shi ganan ma rabbana shi azamu bisa kan mahata da alwa inda ba su gane ka amma da mu na rage Allah hawa an su mutane duka duniya ba mu ba wallahi kowa an mahaluki na duniya alu shi ne mai rana